shi yana bugo waya ne yana min nasiha dan menene nake yin karatutukan da ake yi rigima in hakura mana in daina ko in ci gaba da faɗin abin da sauran mutane suke faɗa dan dai a zauna lafiya kana samu rigima. Sai na ce da shi to menene aka faɗa maka na faɗa wanda kake ganin yayi muni kwarai da gaske wanda ya kamata in daina faɗa. Yace na farko dai an ce kana zagin waliyan Allah kuma kana kai makiyin annabi ne baka san annabi baka kaza baka kaza baka kaza saboda haka ne ma aka hana ka karatun kofar wambai. Na ce to zan maka kwatance ka je wurin masu sayan kasar ba ni zan baka ba ka nemi kasar din da aka yi na wannan kofar wambai din ka sa ka ji gobe da daddare karfe 10 ina jiran ka bugo min waya amma kai ma alƙawari tsakaninka da Allah zaka yi haka yace ya yarda. Je ne mu kasar yasa ya ji da daddare kuma ya bugo mun yace na ji kasar gaba daya yace amma kai ne a cikin wannan kasar din nace ni ne ba wani bane yace to mu abin da aka faɗa mana ya shawo man da abin da naji a kasar din dan ni a cikin kasar din sai naji ni kaina ina da buƙatar in ji wannan karatu nace to kila ka ce wannan ne na faɗa ma amma ka je dukkan wurin wani wai sai da kasar da zaka ji ina ake sai da kasar din Ja'far da ka je ka ce baka kasar din Ja'far ko wanne ne ko na bara ko na bana ko na Kano ko na Bauchi ko na Maiduguri ko ba wanne ne ka samu guda biyu dan Allah ka ji ko uku na baka kwana biyu. Ya je ne mu wadansu kasar din daban wanda ni ban ma san wani kasar bane sai shi yake bani labari. Yace to malam dai na lura wannan abin fitina ne. Nace to Allah tsare mu da fitina. Nace to duk abin da za a ce maka wani ya ce kaga ya kamata ka nemi bayani daga wajensa. To ni wannan shi yasa dan na lura cewa idan zan faɗi hijira kadai to da yawa daga cikin waɗanda suka bala'antu da kalandar bature ba za su gane ba sai in faɗi hijirar sai in faɗi wancan dan in kafa mutane hujja. An gane ko tunda muna zaune ne a ƙasa ɗaya da musulmai da kafirai kuma za a turo maka dan security musulmi za a iya turo maka kuma kafiri kuma dan security musulmi na iya rubuta report akan ka kuma kafiri zai iya rubutawa to ka faɗa masa ji har tarihin kalandar da yayi imani da ita gashi rana kaza ka ce kaza me ka ce wanda ya kare doka ko ya saba wa ka'ida ko ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani shikenan magana ta riga ta kare. Ina jin ni dai wannan shine uzuri na da na bayar da nake bayarwa idan an tambaye ni me yasa nake faɗin kalanda amma in ba haka ba gaskiya kalandar musulunci ita ce kawai kalanda ta arna bai kamata ba kwata-kwata bai kamata ba yin amfani da ita. Allah kawo ranar da kalandar musulunci za ta mai gurbinta. Wannan ce da Allah mutumin da ya sanya wa ɗansa suna daga cikin sunayen ashabul kahfi din nan